Abokina ya garin ne. Gari ga mu. Ya kasuwa ya harkoki. Allah harka sai godiya. Kwana biyu ba ka bulla mu. Ban san me ne ba. Ni ina kasuwa ina ruwa da wani. Kai ya wannan ba. Kai ne da Allah. Wannan matar baba na ce. Ai ita ce amaryar da ya auro. Ba ta jin magana irin wannan abun take ta fito ta tafi da shigar da take ba bai dace ba. Rika mata magana. Duk wanda ya goye kare shi ya san yadda zai yi da bakin sa. Raba ka da kaya kana. Sai an jima abokina. Sai an tsare maka hannu. Ni na tafi sai na dawo. To shikenan. To ya ko za ka bari ba ne? A baba. Wannan riba ya tafi karfi na. Na raba ka da kaya kana shirin na daga. Gashi an tsare maka hannu baka samu masu dorawa ba. Yawwa. Dan da ya bar kwana da kowa in zo in sha taba ta more. Ya taba ta more. Yeah! Taba ta tina da ta. Hey, ya zaki. Kurang zaki deh itu. Hai, anak nan najita. What? Tabar man da zaman sani kuke mata saboda tsabar iskanci. What? Almajirai da ku. Ayun wace ta kai yin waya labai. Ungon Allah. No. Mun faɗa za ku wallahi ba zan ba ku. Ba magana faɗa. Bari in ja ta kai in ja ka kai. Ya kake ja ka ce mai shan soɓo da Allah ba ni shane. Ba dan an ce ba ku kowa ba wallahi da ba zan baka ba. Ba Allah karɓa ba komai saboda ma ku tare ku. Mun gode, yalla bai Allah saka. Muje. Allah ƙara kawo wani kudin asiya. Na gode.